huce dan barade huce dan barade yanzu kam kwance da maraka dan barade Allah ya biya bukata daman ai na gaya musu karo da kai babu dadi to ga irin ta nan ka sa suru ta dole dan barade sarki yamma da kai amaran tunun bai samu Najeriya sannan da kai amaran Alu ya samu jihar Sokoto dan barade mai yan majalisoshin tarayya dan barade mai yan majalisa na jiha alhamdulillah kai dan barade kai adda sanatoci daman na gaya musu siyasa ka ita as siyasa mai bin shawara ka bashi da na sani dan barade ba ka yawan dumi balle kai ƙarya shin ina masu jami'ar siyasa ina mara donan siyasa ina masu cewa jarma bai da kowa Sokoto ina yan ƙaryar tarbiyya masu ci da addini ina mallan wanzam da tsohon direba ina baba na bakin banza ina tsohon sanata da dan gwiwa wallahi Alu ya musu ritayar dole a madadin mai girma sanata Dr. Aliyu Magatakardar Wamako sarkin yamman Sokoto da mai girma DG Muhammadu mai garin Gyadi katukan Sokoto da uban marayan Afirka Umaru Kwabo AA Jarman Sokoto da mai girma Ciyaman Party na jihar Sokoto Isa Sada a cire turakin a cira da mai girma gwamnan Sokoto His Excellency Dr. Ahmed Ali Sokoto FCNA da mataimakinsa Idris Muhammad Gobe dan Chadi jinjinar ban girma ta musamman ga mai alfarma sarkin musulmin Afirka Sultan Sa'ad Abubakar na uku da kuma manyan baki na cikin gida da kuma na waje waɗanda suka halarci wannan bikin rantsarwa a madadin kamfanin dan wasa Movies Sokoto suna yi kowa da kowa gaisuwar bangajiya tare da jinjina musu irin yadda sun ka jajirce har an ka kai ga wannan nasara ina kungiyoyi da kwamitoci Allah ya biya ku Alu ya gode ina ma'aikatan gwamnati da jami'an tsaro Allah da ya biya ku Alu ya gode ina dattijai da matasa da iyayenmu mata kuma Allah ya biya ku Alu ya gode ina ma'aikatan kamfanin dan wasa Movies kuma Allah ya biya ku Alu ya gode ina ma'aikatan gidan rediyo da na TV kuma Allah da ya biya ku Alu yana godiya ina yan social media mu kuma Allah ya biya ku Alu ya gode ina malaman mu na addini kuma addu'o'in ku sun yi tasiri Alu ya gode kai da duk wani wanda ya shigo cikin wannan lamari da wanda bai samu damar halarta ba da wanda ya addu'a fatan alkhairi dukkanin su Alu yana godiya Allah shi bar zumunci kuma muna roƙon ubangiji Allah wannan gwamnati ta zama alheri ga kowa da kowa za mu yi amfani da wannan dama mu yi jinjina ta ban girma ga sahibin baba Alu Saradaunan Dandaye labaran Lumu Dandaye Allah ka sa amala tafi mana hurarukan ciki Allahumma amin wannan sanarwa ce daga kamfanin dan wasa Movies Sokoto